أن أشغل المجلس بإيراد بعض الفوائد. أنت سينانية إن شغلت مجلسي تهني كاو سورة فائدة دي نجد من فائدة دينا الديني في مقوانا سيانا أقول ما قولي مغانا الدنيا قولي مغانا السياسة. أنت وعندما بدأت lokacin da ya tashi yana magana ko kuma lokacin da ya fara magana ko da bai tashi ba yace qata'ani ahadul jalisin sai wani ya yanke min magana wannan kuma yana daga cikin bakaken dabi'u idan mutun zai magana mai fa'ida sai ga mutun mai wani ma ya sa bakin sa alama ce ta sahafatul aql alama ce ta karancin hankali in kaga mutun yana yawan yin haka yana al'adan sa ne mutane suna magana yanke musu magana to zaka same shi sakhif ina da raunin hankali ko kuma kuna magana sai yazo ya kwace muku magana ko ya saba muku baki kaza ne ko ya kurifa man yanke muku magana ai kaza ne ya kaza ka wani Allah mu bashi da kyau kar ka sa mutane bakin kazo suna hira ka bar su har lokacin da sun shigar da kai amma ba ka zo ka yanke mutane magana ba ko kuma mutane magana sirri ka zo ka zauna kusa da su ka kasa kunnanka duk alamomi ne na mara hankali wanda kokolonsa da'if ne baya in kaga mutane suna sirri ka tashi kar ba ka zo wajen dan ba a so ka ji ne bai shafe ka ba to ka ji ina da shi to wani sai ya yanke masa magana sai idan mai magana ya cika surutu cikin abin da ba fa'ida to wannan za a dakatar da shi aslan yawan surutu shi ma yana daga cikin karancin hankali shi ma yau wanda kai magana mai amfani mai ma'ana wa indama bada'tu atahaddas yayin da na fara yin magana qata'ani ahlul jalisin sai wani ya yanke min magana kenan yana da man da zai fada kenan duk da cewa ba haka dabi'an take ba wa qala li sai yace da ni min ayyil biladi ant daga wace ƙasa kai kake daga wace ƙasa dama jihadi da yaki irin wannan sai malaman da suke alaka da ƙasa ta imani kamar saudiya so sai ya tambaye shi haka fa qultu lahu min al mamlakati al arabiyya al saudiyya shi daga mamlakan arabiyya saudiyya ne kasar saudiyya kasar larabawa kasa ce mamlaka mulki mallaka ne mulki mallakan sarki ne yau zai nada ka zai saukar da kai ba za ka tambaye shi dalili ba wanda shine bambanci zai saukar da kai ya nada ka yayi ma duk abin da zai ba zaka ce komai ba saudiya dangantaka zuwa ga ainihin al-malik suud yace fa hazza ra'sahu sai girgiza kanshi sai haka kenan alamar rashin yadda qailan yana cewa antum hunaka fi saudiya la tuhibbuna ar-rasul yace ku can saudiya ba ku san annabi wannan tuhuma ce da in bida sun iya kokari su ga su makala mana kuma sun yi nasara zuwa ga ainin ila haddin ba'id la tuhibbu ar-rasul to shi kenan yace indaha ta'assart yace a lokacin nayi fushi abin ya dame ni yanzu a same ka ce maka baka son annabi ba magana ce mai sauki ga ruhin mu'mini ba walakinnani lazimtu janib al-hudu amma yace amma na lazimci bangaren natsuwa mala ya ci gaba na natsuwa wannan shine abin da ake kira dabtun nafs wato in dai zaka yi magana ta kawo barna to kai shiru yanzu shi ma lokacin ya bude masa wuta fa kai kafiri mushriki kaza kaga abun ya lalace to amma tunda ya fi shi ilimi da hankali zai bi shi hankali kuma magana tana farkon ta bai kamata ya akarya ta da fushi ba ولكنني لزمت جانب الهدوء رغم ضراوة الهجمة كغني ابن يادامش اجن لازمت يين شرو ده نتسوا ضد زافن هارين da aka kai mu tarawa zafi shidda hajma wannan hari da ya kai masa kai tsaye mubasharatan ku ba kwa son annabi ba sa sauci wa shiddati waqi al-kalimati ala nafsi da tsananin faduwan wannan kalma da nauyinta akan ruhinsa abun ba dadi wasa'altuhu limadha la nuhibbu ar-rasul
me yasa ba ma son annabi tunda kai ne kace ba ma son annabi kenan kana da dalili a wajen ka me yasa ba ma son annabi fa qala li annakum la tahtafiluna hunaka bi maulidi saboda ku a can ba ku a taro a saudiya gaba daya ba a maulidi ba ku a farin ciki da haihuwan annabi arziki rahama Allah ya ba mu amma ku saboda bakin cikin ku na rashin kaunan ku ga annabi ba ku a maulidi ka duba fa mutumin da zai za a kira shi taron duniya amma ba shi da hankali har taron duniya ya samu ya tafi amma ka duba da Allah fa qultu lahu sai nace da shi kalamuka hadha ya'ni wannan magana taka abinda take nufi shine ya'ni anna at-ta'bir an mahabbatihi bayyana soyayya ga annabi lallai bayyana soyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam إنما يكون بالاحتفال بالمولد كوا ذيك سنجين إذن كاي تارو مولد فين كان صنع النبي أما دن كان كان القرآن إذا تفسيرا سا حديثي إذا شرح سا كان أيكي دشي داما إلمي با أيكي دشي با ما كانش تو كان أنا أيكي دا منا كوي دا سنن النبي منا دبق الاتباع تو أما دن دا كان با بيايا بني بيايا شيني مولدي kamai da kuke duk shekara ku tuna da annabi so da daga nan sai ku watsar mu kuma saudiya qur'ani da hadisi mu kullum muna karatu a harami masallacin karami masallacin quba masallacin annabi ko wani masallaci dukkan manyan masallatai da kananan masallatai duk suna karatu ga makarantu ga majlisai ga ainihin na qurori duk kana isar da sako kuma an ka je saudiya zaka san cewa kasa ce ta addini zahiri zaka ga sunna fili amma duk da ka ba ma son annabi kena abinda maganan kai ke nuna wa kenan wannan abinda ake kiran shi iltiqam ka dauko hujja da mutum ka bar mutum yayi magana sai ka dauko hujja daga bakin sa sai ka buge maganar sa sai ka ji cikin shi ya mutu in ba in yana da kunya qala na'am yace eh tabbas indai mutum ba maulidi yake ba to ba mai son annabi bane kaga mutumin yana ta bayyana da rashin hankalin sa fa qultu lahu sai nace da shi والله ما منعنا من الاحتفال الا محبته شي ما باشر ما مالمن عقيده ني فنن متم ما ذاك يا قريشي دا سوقي هكا cikin yace ba abin da ya hana shi ba abin da ya hana su yin taron maulidi in ba kaunan annabi ba kaga abun bil aks ku kaunan annabi yasa kun yi maulidi mu kuma kaunan annabi ne hana mu maulidi sallallahu alaihi wasallam qala wa kayfa dhalik ya kuma haka kuma ace annabi taron son annabi ya hana ku maulidi qultu lahu hal taqbalu an-niqash al-ilmiyya ba'idan an at-ta'assub wal-hawa yayi masa tayyana shin zaka iya karban tattaunawa niqash amma fa na ilmi ka hujjan ka hujja ka rusa magana ta da dalilin rusa ta ka nesa daga ainihin ta'assubanci da san zuciya saboda maulidi san zuciya ne da kuma ta'assubanci ga waɗanda suka kafa shi. Qala na'am yace eh ya yadda. To yanzu ne ya shiga rami. Qultu lahu sai nace da shi saufa as'aluka ba'd al-as'ila zan tambaye ka wasu tambayoyi wa arju an tujibani alayha ina fatan zaka amsa min waɗannan tambayoyi. Qala sai ce tafaddal fa qultu lahu yace tafaddal ma alaka man bismillah. السؤال الأول تنبأ تفركو هذا الاحتفال الذي تقيمونه في ذكرى مولده صلى الله عليه وسلم وتعبرون به عن محبتكم له هل هو طاعة تتقربون بها إلى الله وترجون عليها ثوابا منه عز وجل أم هو معصية يجي ونن احتفالي ونن تارو دعينيهم كنا سيد شيء أدو الشكرة saboda tunawa da maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam wa tu'abbiruna bihi amma habbatukum lahu kuma kuna bayyana da shi da maulidi kuna bayyana da kaunanku gare shi ta hanyar maulidi shin wannan maulidi da'a ne da za ku kusanci Allah da ita kuna kuma fatan ladan wannan da'a daga Allah madaukaki ko kuma ma'siya ne shi zahirin tambaya kama abu mai sauki amma kuma tarko ne babba dan zai ci gaba da tafiyar da shi akan haka fa ajabani qailan
sai ya bada amsa cewa huwa ta'atu lillah, maulidi da'a ne, lada muke nema, falalan aljanna, falalan Allah, duk shine abin da muke nema. Na taqarramu biha ilayhi subhanahu, muna neman kusantaka zuwa ga Allah madaukaki da wannan da'a, da wannan taro, da wannan cakuduwa, da wannan rashin tsari. فقلت له سينتشي دشي السؤال الثاني تنبأ تبيو جيني أكن تنبأ تفرقو هل ينزل هذه الطاعة هل علمها رسول الله صلى الله عليه وسلم أم جهلها وأنتم علمتم بها شين ونن آآ شين النبي صلى الله عليه وسلم يا سنتا كو آآ بي سنتا بي جاهل جيتا كو كما كن سنتا شي النبي بي سني باكو كن سني كو كما يا سني kaga dole ne ba da amsa da ana ta bude masa kofa yana shiga wa min al ma'ruf bidaha abinda kowa ya sani bidaha shine abinda kowa ma ya sani wato karaman tunani kawai ka san abu shine bidaha ba sai inda kulli muslimi wajen kowane muslimi daga cikin abinda kowane muslimi ya sani da bugun farko na tunani anna a'lama an nas bi ta'ati llahi wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam walla yafi kowa ilimi daga cikin mutane mafi sanin biyayya ga Allah mafi sanin hanyoyin neman yardan Allah wanda yafi kowa sani shine annabi sallallahu alaihi wasallam walida lam yataraddad fi al-ijabati biqawlihi hal alimaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqultu lahu shi yasa wato shine annabi sallallahu alaihi wasallam walida lam yataraddad shi yasa shi wannan mutum shi wannan mutumin bai taraddudi bai kai komo ba wajen bada amsa da ainihin amsan cewa ai annabi ya santa bal alimaha rasulullah dama ce annabi ya sani ko ya jahilta yace masa annabi ya sani kaga nan ma ya bude wani kofa daban kowanne fifike na tambaya idan ya bada amsa akwai inda za a yi dashi fa qultu lahu sai nace dashi as-su'alu sadis tambaya ta uku hadhihi at-ta'a har yanzu dai tambaya ta farko ita ce tushe hadhihi at-ta'atu wannan da'a allati alimaha ar-rasul wannan manzo ya santa هل بلغها شين يا إسد ديتا يا كرنت ديتا رسول الله صلى الله عليه وسلم شين يا كرنت دال أمة شين حديث بخاري مسلم كون اللي تابي لبند ممسني باكو حديث ممسني با كون صحابي يا رويتو ممسني باكو الله ساكو كون سني النبي يا إسد زوا قال أمة سا أم كتمها كو يبويتا عندها وقف حائرا kaga tun ba aini tsawa ya tsaya a rikice al'amarin sa ya samu matsala wa akhadha yufakkiru fil ijaba sai ci gaba da tunani game da amsa ya ci gaba da aini yana kallon yana tunanin wai yanzu ne zai yi yana shirye-shiryen bada amsa li'annahu la yajru'u 'ala al-qawli bi anna ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam katama saboda yadda abun yake shine ba zai yi jara'a ba zai yi tsagerenci akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya boye ba saboda in ka tuhumi annabi ya boye ka gafarta ko da wasa ka ce annabi ya boye wani abu na addini ka gafarta to abun ba mai sauki li'anna fi hadha alqawl ittihaman li'anna fi hadha alqawl ya kamata ya zama ittihaman amma mallan ya dauki mazhaban basrawa ya kamata da mazhaban kufawa li'anna fi hadha alqawl ittihaman ya kamata ya zama ka to amma li'anna fi hadha alqawl ittihamun li janib rasulillah saboda cikin wannan kauli cewa katamaha tuhuma ce ga annabi sallallahu alaihi wasallam ga darajar annabi tuhuma ce ga janibin annabi kenan ka tuhumi annabi kenan wa wasuhi bit taqsir kuma ka sifanta shi da gazawa da rashin isar da sako وعدم تبليغ رسالة ربه كما كان تهما عن النبي نبي إسد ساق مالك جنسا وأيضا لا يقدر على أن يقول إنه بلغه كما في نفس الوقت بي إسايا چه النبي يا إسد إتوا إذن يا إسد إتا إنا تكي لا أساكي بنسك مدى دتاشن هنك وهو رئيس العلماء في بلده شيوى النمبى لم يشك بمبى لمينه nan ma ba kuna da su shugaban malamai ai kuna da su ai ko shugaban majalisar malamai to a kasan shi na kasa ne gaba daya
ka duba yadda al'amari ya tabarbare na Allah, inji BBC, al'amari ya tabarbare. Wa huwa ra'isul ulama fi baladihi ya'lamu yaqinan, ya sani tabbas, wato kusan cewa san zuciya kenan, koda akwai ilimi sai ka zama karamin mutum. Annahu la yujadu fil kitabi wala fi sunnah ma yadullu ala mashru'iyyatiha, ya san cewa cikin Qur'ani da sunna ba dalilin da yake nuna shar'antuwar maulidi, shi ya san haka. Aw anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qad amara biha, kuma bai isa ya ce annabi yayi umarni da ita ba a je ai maulidi kaza ba, kuma an ce wa khairal hadi hadi Muhammad walakinahu lam yajid buddan fil ijaba, amma bai samu buddan ba, bai samu hanya ba, ba kafa ba makawa, dole sai ya bada ijaba, in ba haka ba shiga majalisar malamai matsayi zai samu matsala. Bi qawlihi sai ce bal bal ballagha, yace annabi ya isar da ita, yana ƙara shiga hannu. Fa qultu lahu i'tini, zaka ji ana ce a'tini, amma i'tini ne ya kamata. To yace i'tini dalilan wahidan min as-sunna walau kana da'ifa, ka bani dalilu guda ɗaya daga cikin sunna, ba daga cikin littafin da ba sunna ba, imma al-kitabu imma sunna, koda wannan dalilin da'ifi ne, ko da'ifi ba, kaga an sauƙaƙa mishi sosai ya samu. Ala annahu amara biha, akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umurni da maulidi. Fa waqafa mabhutan mutahayyira, sai ya tsaya mabhutan, hankalinsa ya tashi a rikice, wato ya shiga cikin halin rashin natsuwa, ya zama mabhut. Fa buhita alladhi kafar, ya rikice ya rude, hankalinsa ya tashi ya gigice. Mutahayyira, a rude yake, ka duba fa rashin gaskiya fa, ka duba yanzu ba mamaki da alkibba da komi da cuko da komi, amma girma ya faɗi. Fa qultu lahu, sai na ce da shi la budda min zalik, wajibi ne ka bani wannan dalili, abun ba faɗa bane, muna munaƙashar tauna ne, Allah kai sauri ka biya bashin nan. Wa idha ajazta, idan kuma ka gaza duk da wannan cuko da kake da shi, walam taqdir, baka iya ba, ka gaza baka iya ba, fa ma'na zalika, kenan wannan abin da yake nufi, anna ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam qad katamaha, kenan annabi sallallahu alaihi wa sallam ya boye tunda baka ba da amsa ba, ka ce ballagaha, baka ba da amsa ba, annabi ya boye kenan, ina ballagaha yake, ina dalili. Wa lam yuballigha li ummati, annabi bai isar da ita zuwa ga ummansa ba. Hunalika lam yajid buddan min ar-ruju' an qawlihi, to a wannan hali ba hanya, ba inda zai wuce, sai dai ya janye daga maganansa, yayi baya, kaga wannan kuma ba karamin wannan ba. An qawlihi bi annaha ta'a, maganan da ya cewa ta'a ne tun farko, shine ba da kafa cewa ta'a ne, to ya janye daga wannan. Wa qala hadha al-amal laysa bi ta'a, ce wannan aiki ba ta'a bane, kaga can ya ce ta'a, ko anan ya ce ta'a, saboda abun ba Allah ciki, ba niyya ciki, ba ilimi a ciki, ba zai yi saiti ba. Fa qultu lahu ajal huwa ma'siya, kenan yanzu wannan abun ma'siya kenan, a musulunci abu ɗaya, abu biyu ne kawai, idan ka bu ta'a ta'a, in ma'siya ma'siya, ba za ka tsallake wannan ma. Wa antum tu'abbiruna an mahabbatukum li rasulillahi sallallahu alaihim bi ma'siyatillah, kenan ku yanzu tunda abun ba ta'a ba, menene ma'siya, anan kenan kuna bayyanar da soyayyen ku ga annabi sallallahu alaihi wasallam da sabon Allah, abinda Allah baya so shine kuke yi dan ku nuna ku masoya annabi. Qala la, yace a'a, laysa ma'siya, yace ba ma'siya bane, to kenan ta'a kenan, kun ga rudun gare shin gaskiya ko. Fa qultu lahu, sai nace da shi, idza lam yakun ta'atan wala ma'siya, idan ba ta'a bane ba ma'siya ba, kamar yadda kake nufi, fama za ya kun, to menene kenan, kuma musulunci bamu da abu na uku, imma ta'a wa imma ma'siya, man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, kaka kuma ayata suratul nisa farko farko, ko man yuti'i Allah wa rasulahu wa man ya'si Allah wa rasulahu, bamu da baina na uku. Na'am, fa qultu lahu na'am, fa madha yakun, fa qala huwa bid'atun hasana, mace cacawan bid'a ne, to ina aka samu cacawan bid'a, bid'a amma cacawa,
فقلت له ليس في الإسلام بدعة حسنة أما سنين باب وانا أما سنين بدعة حسنة صابني يد شيء ولم فودي يفدي تكني هياو هياو منين هياو السنة العز بن عبد السلام كما يكركسا بدعة الحسنة إلى أزوا كشبير سبلك فقلت له ليس في الإسلام بدعة حسنة لأن الحديث الصحيح قد نص سبل حديث صحيح ياي مغنى يا بعد تبتشي على أن كل بدعة ضلالة أن قوة بدعة بتاتي ونشينا من حديث يفدي وما حديثنا صحيح النبي صلى الله عليه وسلم يفد وأن تبس ما لم يسن ويتوشي كابرا أن كابرا أن كابرا ببارك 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 فقال نحن لا نقول فيها إلا خيرا مما بما فدن كومي غما دا بدا سي الهيري كدو فدا الله كدو وجي غون جي سمالم اسي جي تشكن كل باهكا لا نقول فيها الا خيرا قلت له وماذا تقولون تمي كوكي شيوا شيخي قال يتي نقرا واتو باسا فدن كومي ا تشكن بدا مولدي سي الهيري ابن دا يكي نفي كينا ابن دا سكي غدانار دا شي فالهيري ني ko da dalili ko ba dalili ko ta ko masu ya ko menene duk bala'i dai so da alheri suke aikata yace naqra ba'd al-mada'ih an-nabawiyya muna karanta wasu yabo madihi na annabi alayhi salatu wallahi summa salamu aw abal qalbu illa an yakuna mutayyama ko ba kuma ai duk an koya mana zaure ai to abinda muke karantawa kenan وبعض احوال السيره دكما وسوها عليا نسيره النبي يا شيخ هالي كذا ياي كذا سواني سني كذا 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 سيره النبي واحيانا نحظى بالحضره النبويه وترانكم النبي لكن سما يكن خلرتو وجن شيخ يا فادي غبا ده ايت النبي با ينا شرفا سو ينا حلرتن وجن كاسا منا قنانه دو انغا منا ونا اذا قرفه 12 نا دري يا كاي sace mana yara tattara su sasu cikin gidan annabi ya kusa zuwa sai ya tattara su shiga gida kawai can sace to a fito abun yafi karfin su kar su gani ai annabi ya zo ya tafi sai ga shehi ya kire hula ya kire rawani ya rike charbi kire babbar riga da karmun ga zai zauna saboda ladabi gaban annabi sallallahu alaihi wasallam qultu wamal hadratu nabawiyyah me ce ce hadratu nabawiyyah qala hudurun nabi annabi da kansa ya halarto annabi da kansa zai zo abun ba karamin taro bane kun ga mu da muna karanta sunna ta annabi bai halarto ba muna karanta tafsiri ma duk bai halarto ba to amma wasu kuma suna yin abin da yake bai fito daga wajen annabi ba amma kuma annahar annabi ya zo yace wa tashrifihi lil hafl annabi zai sharafa wannan taro ya zo ya daukaka taron misali duk taron da kai sai babba ya zo to taron nan yayi karfi sosai taron nan ya daukaka to amma idan babba bai zo ba har yanzu da taron yana cikin ina matakin sa na karamin taro sai ce qultu haflukum antum faqat am tabi'u al-ihtifalat fi shatta aqtar al-ard shin annabi ya zo taron ku kawai ku ne kawai taron da kuka yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ko kuma duk wani taro da ake yi a sasannin duniya na daban-daban annabi yana zuwa idan kar annabi yana zuwa to garin da gari da za a samu maulidi 3 4 5 30 kuma duk annabi ya zo kenan shi kadai wanda mun bai masa yawa ba ga Najeriya ga kasashe ga duk ana kokari ana ijtihadi akan taron maulidi kuma duk annabi yana zuwa to bari za ko bari mu ji amsa وكيف يمكنه ذلك في ليله واحده يا كما ابن زيو هكا cikin dare guda ace annabi yayi wannan hidima gaba daya kuma shi ba malaika bane fasaka sai shiru walam yastati al-ijaba nabi ba da amsa ba shi dai kawai dai annabi ya zo kuma an yi summa qultu lahu sai nace da shi waqad dakhala waqtu salati al-asr dai ne kusin Allah ya cece shi sallan al-asr ta kai zai samu ya dan kubuce ka dan ايتي ما رايك لو صلى بين الامام 5 ركعات كاغا نان ما لوكاشين الاسر ما انا سو اكا ماشي ديش مي كاكي غني دا دي من زي منا صلى الاسر صلى الاسر ركعه نو ني 5 كو 6 مي يسا كونجي 4 ينا اكو كسام قراني دي ميجي 4 ما
to ina kuka gani kuma ku dan ji wani abu hadisi ko a wani littafi nace salatul mu'min ai ba masdar bane ai kar ku sama da wannan in kan tambaye ka ina hadisi kace cikin riyadus salihin bulughul marami a wani duk wannan lalaci ne zaka koma daga al-ummahat al-bukhari wa muslim shi yasa Allah ya tamake mu za mu karanta su samu asalin addini daga tushen sa ba za ku umare shi ba na'am saboda haka a cikin wannan littafi kun ce kaman tirmizi ibn majah wanda kun karanta yawa sauran littafan ba mu kai kitabus salama yawa saboda haka menene fahimtanka da ra'ayinka idan liman yayi mana sallah biyar fa ma hukumin salama ya hukuncin sallah liman ya taimaka mana raka daya an samu ƙari ko ba samu ƙari ba ƙarin alheri ko ba alheri bane ba raka'a bane da sujjada da komai ba qala batila yace sallah batila qultu wa limadha to mesto mesa wal imamu zada ma zada illa khaira liman bai ƙara komai ba sai alheri raka'a ta farko ba alheri bane ta biyu fa ta uku ta hudu to liman ya ga ya dace dan ƙara mana akwai nishadi ba shi kenan al-hajjaj ibn yusuf shi ma ya yi yayi sallah ya ƙara raka daya yake to kuna son ƙara muku ne su suka shiru saboda jin tsoro al-hajjaj ibn yusuf to sai ya tambaye shi ai abinda liman ya ƙara alheri ne ba wai wani abu ne wajen addini ba ba kage bane ina nan cikin addini kawai kare kawai ba abinda ya ƙara ba sharri bane amma wato alheri ne yana da asali cikin addini ko ba shi da asali to amma an yi ƙari idan har abu mai kyau ma an ƙara shi ma aibi ne to ina ga abin da yake bako daga waje mun fahimta ko faqad zada rak'atan khamisa ya ƙara raka ta biyar qara'a fiha al-fatiha ya karanta fatiha wa sabbaha fi ruku'iha ya tasbihi subhana rabbiyal a'la da subhana rabbiyal azim ila akhirih wa sujudiha da sujjada duk yayi tasbihi wannan sharri ne fa qala sai mutumin yace la tasihhu ziyada wannan qari bai inganta ba lianna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam lam yashra'aha saboda annabi bai shar'anta ta ba kai shiga majalisar malami fa qultu lahu wa kadhalika al-ihtifal bil mawlid la yasih tara mawlidi shi ma la yasih saboda nafsu jawab da kace annabi lam yashra'aha lam yasih lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam ya'mur bih annabi bai umarni da shi ba indaha madda yadahu da aka kai wannan gaba sai miƙa masa hannu wa qala li u'ahiduka billah sai yace ina maka alƙawari tsakani na da Allah annani min hadha al-yawm ni daga wannan rana daga wannan yini sa akunu harban alayha zan kasance yaki ne akan bid'a zan zama takobi na taba ga muku a baya mutumin da ya san bid'a ko aka rene shi a cikin ta ko mutumin da ya dandana ta ya fita to yafi jin haushin ta da yakanta sabani wanda yake dama a waje shi bai ma san wannan ba yasa akwai lokacin da wani mai wa'azi wani shahararren mai wa'azi a nan Najeriya yana faɗin musu Abubakar Sufa ya suna ƙaryata shi ba haka bane ba kaza bane mai kaza amma in kai daga cikin gida ne ka fito to zaka faɗi abu da ba za ka ƙaryata shi ba yace daga yau zai zama yaki akan bid'a zai zama general na yakan bid'a yace fa da'utu lahu bit tawfiq sai masa addu'a Allah ya bashi tawfiq kun ga tattaunawa kenan ko kun ga shugaban majalisar malami Allah ne ashe Allah ne a gaban sa Allah ya shirye da shi yawa girman kai hawa ba kyau daga cikin lawazimul mil lawazimul ibtida'a daga cikin abubuwan da suke rizimtan dan bid'a wa asarihi da ainihin tasirin bid'a bughdu sunnati wa ahliha zaga dan bid'a yana kin ahli sunna yana kin sunna kanta baya son ta ahli sunna baya son su wa karahiyatihim wa mu'adatihim yana kyaman su yana kuma gaba da adawa da su يقول الامام اسماعيل بن عبد الرحمن الصابوني رحمه الله وان مالمي الصابوني ينا دكني دان بدعه
yana takura masa yana hana shi karantarwa duk inda zai tafi zai ce ya rike masa littafi ko ta wada ko shimfuda ko wani baka wato ya sa shi karkashin sa ya cusa shi saboda kar ya bashi gafe je ya karantar bid'a da haka ne gama da sharrin sa shi wannan malamin a cikin littafin sa aqidatu as-salaf wa ashab al-hadith tafi ne mun karanta shi da dadewa sosai tafi na yana da kyau sosai yace wa alamatu ahli al-bid'a zahiratun ala ahliha badiya yace alamomin yan bid'a a bayyane suke akan ahlinta badiya a fili take me yasa an ce badiya kauye saboda a bayyane take makshufa to yace alamomin yan bid'a zahiratun ala ahliha badiyatun ma du zahiratun ay jaliyatan a bayyane take wa azharu ayatihim wa alamatihim yace mafi bayyanan alamomin su ayatihim alamatihim mabuda mafi bayyanan siffan dan bid'a shiddatu muadatihim tsananin gaban su tsanani yace ba ma gaba ba tsananin gaban su li hamalati akhbar annabi kusama sataun li hamalati ga mahaddata hadikum Allah subhanahu yace wa azhari ayatihim wa alamatihim shiddatu muadatihim li hamalati kun sata unkum ga ainihin mahaddata alhamala sune mahaddata da kuma wanda suke ma'abota ilimi da sun dauki hadisan annabi da ma'anonin su sun amfanar wa ihtiqarihim lahum da kuma rena su wato suna gaba da ahlus sunna kuma suna kuma rena su kiyasa suna laqaba musu lafuzza daban-daban na su kana ibantawa min al-ihtiqar reni kuma ka'ida dun mutumin da nan mutanen da suka rena malamai ko sun rena malami to ba za su karo da yuhramuna min ilmihi Sheikh Sabuni yana fadin haka yace idan dalibai sun rena malami ko sun rena malamai al'umma to yuhramuna min ilmi Allah zai hana su ilmi ba za su karo da ilimin malamin ba ko wani ilimin malamin haka duk dalibin da ya cusa kansa cikin gidali shi bai zama malami ba amma yayi raddi ga wannan ya daga wannan ya raddi ya shagaltu shi ma yuhram min al-ilmi shi ma Allah zai hana shi ilimi ba zai samu ilimi aikin raddi wannan ya rubuta akan wannan ka wannan aiki na malamai ba aikin dalibai bane dalibi ya fuskantar da kansa akan karatu kawai yayi tahsilul ilmi ya samu mahsul ilmi wa talaba sabi بمقدار لا باس به يسامو wato wani tari na ilimi da an za a ce babu lafi an bai shagaltu da raddi kamar da kuke gani cikin kafafun watsa labarai sai ka karamin yaro idan sa sun yi ja saboda yawan zagin mutane zagi wannan to wannan bai samu ilimi ba yaushe ma zaka zo na kai bincike ya samu ilimi kuma abin zai nesanta ka daga ikhlasi zai nesanta ka daga hidiman ilimi da hidiman musulmai babu fa'ida to yan bid'a da suke rena malamai hamalati akhbar annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suna adawa da su suna kuma rena su ai gashi shugaban majalisar malamai kun ga karshe dai ba dan karshe yayi kyau ba ai da ka dago magana daga farko magana na mata yi dadi ba sosai saboda rawani ya tabo yawa to sai mu yi kokari mu kiyaye sosai to za mu tsaya kan المبحث الخامس wanda zai kawo mana misalai na bid'a anan da za ku ji abu ba iri kasashen musulmi na bid'o'i to za mu tsaya insha Allah